Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Alaikum salam. Hawa kuli ɗan mata. Hawa. Ki je ki kira min wannan yakar. Ka fa manta wannan gadon kama a tsawon. Hawa Ba kullu. cika ba. Hawa kullu. Ke faɗa da mantuwa na manta amma ki je wannan mai tuwa ne ke. Ka tabbata? Kar ki damu. Ka tabbata? Kar ki damu Hawa kullu. To. Yawwa shi ne. Mana ki zaki dawo. To. Yawwa Hawa kullu. Yarinya ya albarka. Allah ya kaba mai ba dan ya mutu ba. Kai. Kai. Haka makwai maganin wallahi kasa kai wa yarinyar nan komai dai a yanke da zuwa haka da kuma wallahi Ya faga, cikin daji na yanzu ta ce tana sa. kato ka alo fili yan mata da rauki ran goma ne Eh bane ka bani alƙawarin sai ka mun mana. da Allah ki je zan baki za mu haɗu gobe ki je kawai hawa kudu yabba Yana ta gwada ƙasa lafiya? Kujera ce fa a nan gurin yanzu nan kin gana da muku da na rasa Sai nan na ɗauke ta. An ce kan alƙawarin cikawa ko kai baka cika ba ya san ɗauke ta. hawa kullum ne abin tsiya da nake ji kayan yar kujerar ma da zan zauna yanzu ga cikin sa in guru na rasa ya kama Ai an gaskiya hawa kullum kin zalunta amma tun da haka ne ma na fasa ya zance gaba ɗaya idan Allah ya kiyaye ni wallahi na fasa